Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa barkamu da sake saduwa a yau a sabon bidiyo. A yau insha Allah bidiyon zai muku bayani ne akan wani muhimmin application wanda zai taimaka ma dukkanin wani wanda yake zuwa makaranta ko kuma zai taimaka ma dukkanin dan makaranta, domin application ne wanda yake da matukar taimako kuma zai taimaka ma wajen kar ka manta irin subject din da za a yi muku a rana, ko kuma kar ka manta irin subject din da ake muku a sati haka. Kowace rana za ku yi subject kaza ne, kuma daga karfe kaza zuwa karfe kaza. Wannan application din ba kowane application bane, sai timetable. Duk wani dan makaranta ko in ce ma duk wani wanda ya san timetable ya san irin abu ne wanda za ka rubuta duk wani abu da ake yi a makaranta, domin kar ya kasance ka sha wahala wajen ka gano wani subject ne za a yi. Wani lokacin ma sai idan littafin subject din baya tare da kai, sai ka ga an zo an yi subject din gashi kai littafin baya kusa da kai, kuma baka sa a ranka cewa za a yi wannan subject din ba. To amma insha Allah wannan application din zai kasance a cikin wayar ka ne, kuma zai kasance zai taimaka ma wajen yin wannan abu ba tare da ɓata lokaci ba. Je mu fara bidiyo. Amma kafin nan ina roƙonka, idan kai sabo ne a nan ko kuma ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, ina roƙonka da ka danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mu dora. Sannan idan bidiyon nan ya burge ka, sai da ka danna mai like, sannan kai shi ga yan uwa domin kowa amfana. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu fara bidiyon. Da farko dai idan ka buɗe application ɗin, wannan fuskar zai fara kawo ka. Wannan fuskar ita ce wannan application ɗin zai fara kawo ka. Gashi nan za ga sunan kwanaki Friday, Thursday, Wednesday, Tuesday, Monday. Ga sunan gaba ɗaya sunan kwanaki ne, irin kwanaki haka na makaranta. To yanzu za ka samu misali, idan za ka iya zaɓar ranar Monday ko Tuesday ko Wednesday. Yanzu misali idan ka zaɓi ranar Monday, sai ka taɓa nan inda aka ke da alamar kamar plus ɗin nan a sama ɓangaren dama. Kana taɓa shi zai kawo ka nan. Yanzu misali a nan bari rubuta a title ɗin shi, bari rubuta maths. Yawa, idan a title ɗin shi na rubuta maths, yanzu nan kuma za ku ga nan an sa karfe 9 am, sannan kuma nan kuma 10 am. Misali irin idan darasin maths za ku yi da karfe 9 zuwa karfe 10, idan irin lokacin ya yi kaɗan za ka iya taɓawa ka canja. Misali yanzu bari mai da shi karfe bari mai da shi misali karfe 8. Misali bari mai da shi karfe 8:30, sai in yi ok. kun ga yanzu ya koma karfe 8:30 zuwa karfe 9:30. shikenan yanzu zan iya canja mai color, kuma ga shi nan inda aka rubuta select color. Idan na shiga zan iya zaɓar, yanzu misali bari in zaɓi blue ɗin nan. Ina zaɓa nan kuma zan rubuta info a kan shi. Misali duk dai abin da kaga dama za ka iya rubutawa. Yanzu misali zan iya rubuta misali our first subject. Kuma dai me za ka iya rubuta? Za ka iya rubuta ɗan bayani dai akan shi maths ɗin, saboda ya kasance dai kana dai a ankare kan cewa ba sai ka wannan ba sai ka zo kana dabar ba. Kawai lokaci ɗaya idan ka dubi wayarka za ka gano idan wani subject ne za ku yi daga karfe kaza zuwa karfe kaza. Kawai za ka shirya, sai ka ɗauki iya abubuwan da za ka ɗauka ka tafi makaranta da su. Yanzu kana yin save, gashi na ya zauna a matsayin maths
karfe 8:30. Sannan za ka iya ƙarawa, misali shi kuma wannan bari mu sa English, shi kuma bari mu canja mai color, bari mu sa mai yellow. Shi ma sai ka ɗan rubuta wani abu dangane da shi sai kai save. Kun gani shi kuma karfe 9:30. Yanzu shi kuma daga karfe 9:30 zai fara zuwa karfe 10:30. Sannan idan ka ƙara wani, za ka iya ƙara wani, shi ma za ka iya rubuta wani abun. Yanzu misali basics, koma dai me za ka iya, sai ka zo shi ma ka zaɓi mai kalo, sannan shi ma ka rubuta wani abu dangane da shi sai kai save. Yanzu kun ga gashi nan subject uku daga karfe 8:30 zuwa karfe 10:30. kun ga subject uku ne za mu yi, kowanne zai ci awa ɗaya. Sannan za ka iya dawowa nan Tuesday, shi ma za ka ƙara mai, sannan ka zo Wednesday, Thursday, Friday. Gaba ɗaya za ka ɗaɗɗora iya subject ɗin da za ku yi cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Za ka yi amfani da wannan application ɗin a matsayin timetable ɗinka na makaranta, ba sai ka sai takarda ka rubuta, ko kuma sai idan ka je makaranta za ka duba allo ka ga me timetable ba, ko kuma ka sai takardar timetable a makaranta ka rubuta. A'a, cikin sauƙi za ka yi amfani da wannan application ɗin a matsayin timetable naka na makaranta. Yanzu misali da kun ga waɗannan abubuwan, kowanne zai ci awa ɗaya a wani a duk subject ɗin da za a yi. To yan uwa, duka dai nan ne ƙarshen bidiyon namu. Da fatan bidiyon na ya burge ku, kar da ku manta da yi mana subscribe. Sannan idan bidiyon na ya burge ku sai ku danna mai like, sannan ku share ga yan uwa domin kowa ya amfana. Ayan nake cewa wassalamu alaikum.